Tofa da ɗumi-ɗuminsa yanzu labari da ke fita a safiyar yau. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo, shugaban mawaka wanda kuka sani da Ado Gwanja ya fitar da sabuwar waƙar mai taken Allah ya tsinewa maƙiyan Adam A Zango. A safiyar yau ne dai Ado Gwanja ya fitar da wannan sabuwar waƙar zazzafa wanda ya kamata ku kasance da mu a cikin wannan bidiyo tun da farko zuwa ƙarshe domin ku ji abin da ke faruwa, sannan ku za ku ji inda a cikin wannan sabuwar waƙar ta Ado Gwanja inda yake bayyana cewa Allah ya ƙara lafiya Oga Zango. Lallai ya kamata ku kasance da mu a cikin wannan bidiyo tun da farko zuwa ƙarshe domin ku ji abin da ke faruwa, kamar yadda za ku ji inda dubbannin mutane suka tofa albarkacin bakinsu bayan fitar da wannan sabuwar waƙar da Ado Gwanja yayi mai taken Allah ya ƙara lafiya Oga Zango. Lallai ya kamata ku kasance da mu a cikin wannan bidiyo tun da farko zuwa ƙarshe don ku ji wannan lamari ke wakana. Masu kallon mu da masu rabu dai barkan mu da warhaka, kuma barkan mu da jimirin sake kasancewa da ku a cikin wannan sabon bidiyo namu. Da farko dai idan wannan ya kasance shigarka a cikin wannan kafa ta mai albarka tashar Hausa 24 TV, ga muna ga roƙonka cewa za ka daure ka dangwala mana alamar subscribe da kuma dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin haka shi zai baka damar samun ingantattun labaran namu da damansu da zarar mun dora. Bayan ka dangwala mana alamar subscribe da karka manta daga yau kasan bidiyon namu ka dangwala mana alamar like domin mu tabbatar da labaran da muke kawo maka suna faɗakar da kai sannan kuwa suna ilmantar da kai. Mun gwada da kasancewa da kai don ma cikin wannan kafa ta mai albarka tashar Hausa 24 TV. Ba tare da wata lokaci ba dai za mu kawo maka wannan cikakken wannan bidiyo wanda za ku ji inda wannan shahararren mawaƙi Ado Gwanja ya fitar da wannan sabuwar waƙar mai taken Allah ya ƙara wa Oga Zango lafiya, sannan ku za ku ji inda dubbannin mutane suka tofa albarkacin bakinsu wanda mutane sun yi mamaki, kamar yadda a cikin waƙar ta Ado Gwanja yake kiran da Adam A Zango a matsayin oga, kamar yadda wasu ke bayyana cewa wai daman Adam A Zango ogan Ado Gwanja ne, amma duk irin abubuwan da ake bata taɓa bayyana ba sai a wannan lokacin. To yanzu haka dai mutane sun ƙara gane wani abubuwa, kamar yadda wasu mutane suke gane cewa duk wani zare da abawa, amma ko a yanzu haka gaskiya ta bayyana. Wannan haka ne sa Ado Gwanja ya taka tsakuwa domin aya ta ji tsoro, kamar yadda a cikin wannan bidiyo yasa ya harbace irin daban-daban wanda ya kira ga duk wasu makiya wanda suke zagin wata kamkani. Za ku ji inda su ma ya faffaɗa musu maganganu marasa daɗi, kamar yadda za ku ji inda ya bayyana cewa tabbas Allah ne fa yake son su ba wai wani ba, kuma sannan za ku ji inda ya karar cewa tabbas su fa yanzu haka babu abin da za su ce sai dai su ce Allah sun gode, domin duk wasu abubuwa da jarrabawa da kuma ɗaukaka da Ado Gwanja ya samu a cikin yammacin Afirka, bisa a yanzu haka Ado Gwanja babu jihar da zai je bai samu dubbannin mutane sama da mutum 10,000 ba. To yanzu haka dai gaskiya ta bayyana, kamar yadda wasu suke bayyana cewa tabbas tsakanin Adam A Zango da Ado Gwanja waye babba. To yanzu haka dai an ƙara gane gaskiya tun a wannan sabuwar waƙar da Ado Gwanja yi, kamar yadda a cikin bidiyon waƙar ta sai yake bayyana cewa tabbas su fa yanzu haka ba su da cewa su da su ce Allah ya ƙara wa Oga Zango lafiya da kuma zama lafiya, ya kuma kawar da mahassada musamman ma wanda suka sako shi a gaba suna bayyana cewa Adam A Zango ya mutu kuma alhalin bai mutu ba. To masu kallon mu da masu ramu da yanan maka ƙarshen labarin nan, ko dai sai ku bi mu cikin labari na gaba domin ku ji abin da ke faruwa.